muna zai wandiya ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul ai sai da dambu ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul ai sai da loma na zauna fada ina zaune sai kin kauce sai na ji dum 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 tafiyar ki kamar ana yaki ko da na dan waiga na kalle ki kin ban sha'awa wayyo soyayya tamkar kuran ya kama ni shine na taso na biyo ki I love you baby kin cika ki bulbul in kin so ni na more ɗan lukuta baby wayyo na yau da can so kun san siririya ni dai ke ce nika so baby ɗan lukuta ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta bulbul baka sunai dai no ni kin dame ni siririya ba na son ki fuska ba nama yaya za a yi ni in so ki kuma in iska ya zo wallai na san zai kwashe ki amma ko ita wannan ko iskan ya zo zai bar ta in kalli kuta ta wuce ina so ta zamo matata fuskar ta akwai nama jikinta kamar da ya gangata siririya je ki ban san ki je ki dan Allah ko sai su bai sai manta dole mun me ɗan lukuta ke ce kike kina nike son ki ni dai buri na in aure ki ɗan lukuta wayyo din dai ne gaba wayyo wayyo soyayya ta dame ne wannan na so na wannan ita ce ke raina ɗan lukuta ta wuce siririya a ni ba na san ki ni ke ce nika so ƴan bulbul